Wannan shiri da za ku kalla kamfanin Dahir Kori and Spicy ne suka ɗauki nauyi. Shi dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantinsu bane. Amarya ɗanɗano na girki yayi armashi sai Dahir Kori har kiɗan samba uwar gida. Bani Dahir Kori. Mun zo da Dahir Kori. Bani Dahir Kori. Kuma karɓi Dahir Kori. Ki bani Dahir Kori. Na zo baka Dahir Kori. Mun batun Dahir Kori. Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa kamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma akwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida. Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida. Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantinsu bane. Amarya ɗanɗano na girki yayi armashi sai Dahir Kori har gidan Mutanen Kano ta damu. sai Dahir Kori. Dan mutanen Kaduna ta mu. Sai Dahir Kori. Har mutanen Jigawa duka. Sai Dahir Kori. Katsinawa. Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida. Gabawa 'yan Kebbi ma. Sai Dahir Kori. Speed na farka kullum da sassafe. Bani good cafe, bani good cafe, bani good cafe. Ko da rana in ya doke ni. Bani good cafe, bani good cafe, bani good cafe. Azuzzuba na kurbe dukkan gajiya zai dauke. In na sha kafe na more, amirti na more. Zana sha good cafe. Na da amirti. Zana sha good cafe. Na da amirti. Zana sha good cafe. Na da amirti. Babu dan Audu, ba goshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama? An kaɗe ka zan abincin naku ne gidan masu kuɗi ɗanɗanin nasa daban ne. Kawo ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne. Wannan wani irin sinadari ne da wannan? Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace. Sai Dahir Kori har kiɗan samba uwar gida. Shi ne dalilan da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba. Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Kori. Dahir Kori. Me muna ku a yau? Dahir Spices. Shi ne sirrin gidana. Mafi mishkila. Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Kori har kiɗan samba uwar gida. Rikici.
rikici rikici. abuna yake ina abuna yake da nace kamu ina abuna baya guna ka ko da yana guna da yanzu ya fito to yana gunwa da zaka ce mun baya gunka yana gunwa ka ina abuna yake zan je gun su da yanzu inda yana gun shi da so kawo wannan ka zan mutu kaina na juya to ka mutu mana ina abin da ya dame ni ka mutu in baka kawo abuna ba zan kashe ka a yanzu anan fa idan baka kawo min ba na gaya ma shi ke na ba zan an tsoma a kai banza kawai ta yamma zai ki kawo min abu jiya na tambaye ɗan ya ce bai kunci an so min na tambaye shi wannan ya ce min baya to yana gun abu yana gun ya haka kuke naga tun ɗazu kuke ta hayaniya tun jiya hawa wai me yake faruwa ne Ibrahim ka bani da yanka abuna ne yake hannun shi ya ibani wani abu ne wannan ya na ce ka gaya min ka ki gaya min wani abu ne wannan ka bani da shi ya zo ya ɗauka fita mana daga gida ba zan fita ba ai duk abin da za a yi ni kake ga yamma wannan abu ni ka an ce mana ci wai me kuke yi haka ne wai me kuke yi haka Ibrahim ka banni da shi yau sai ya bani abuna yau sai ka bani abuna kaji Ibrahim ka matsa yau ba zan bar gidan nan ba sai na fitar abuna kai ni kake ga yamma wannan magana wai ku ha ba wai kuke yi haka ne wai ko kun manta ko abokan juna ne tintintini me wannan nake gani me wannan imam nake gani ya ina me wannan action nake gani me wannan action la la mace ce ita kuma mace ce ma'anar ta a cikin su jikina ya yi sanyi babu kwarɗina babu kwarɗin salat babu littafin salat babu kwarɗin salat ya zan yi amma ina bara a je gun dutsen dola faɗa masa na san dutsen dola sai taimaka domin jikina duk ya gama mutuwa ina bara a zo na tabbatar dutsen dola za ka taimaka dama kai na saba kai muku na bara a zo tafiya na bara a zo tafiya na tabbatar za ka taimake ni bara a
wai me ke damun ka ne haka? Wallahi kamar cikina ne da ka san an mun duka. Wallahi ban maganin rubutun da ke fitowa wallahi. Ina san me ke damun ka yaya. Da rizoli kafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je dukin da zari. Rizoli kafe ku sha ku samu kuzari, kani da kasala ganda ba ta rike ni. Ga rizoli kafe manya ku sha, ga rizoli kafe yafe ku sha ku samu kuzari, kani da kasala ganda ba ta rike. Da rizoli kafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je dukin da zani. Rizoli kafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta rike ni. Ka rizoli kafe. Ka haddace? Aikin rizoli kafe kenan. A yayin da ka ji jikinka ya rike maka ka kasa yin komai, to ka nemi rizoli kafe. Yanzu nan kana shan shi an wuce guda. Ƙanina ya kawo mu rizoli kafe. Na sha shi kuma na gamsu. Ku sha rizoli kafe. Wannan haka yake. Ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta rike. ina wai menene wannan aksin da ya fito ma yana ya yi ma wai menene wannan aksin siya na kasa gane kuma sai su dinga yin abu kamar wanda aljani ya shafa kamar ba abokanai ba ni abin yana ɗaure min kai amma ina dole zan yi tunani zauna yi tunani sosai sai na gano wannan aksin. Mun samu karfin iko ni da yayana. Mun damusa tashi duniya ba sa su kuka. Wahalar da muka sha to yanzu za mu ji daɗin ta. Inda kakol ɗin shalak a hannuna. Zan je gun wannan banzan ne. Wane ne kuma banza? Ni mamma na wanda ya ansa abin ne. Aya, ka fa abokin ka da wasu ya kare ce ne. Bari in je gun wannan banzan nan yau wallahi sai ya bani abu na banza da shi ma. Ya wani abu kake magana wani abu ne za ka je gun banza wai wane ne wannan banza? Kai baka san banzan nan ba. Waye ne wannan banza? Haba yaya, abokin ka ne fa ko ka manta ne babban abokin ka ne fa.